Jama'a musulmi assalamu alaikum. Ga sako zuwa ga duniyar musulmi. Duk mutumin da yake bin hanya babba Kaduna, Abuja, Katsina, Maiduguri, hanyoyin da kuka san cewa lalle ana satan mutane. To dan Allah dan Annabi ku koya ayyanku zikiri da san Annabi Muhammadu. Domin akwai yaran da suka bar Kano za su tafi Maulidi Kaduna ba su kai tashin yare ba aka sace su uku. Bayan an kai su wurin shugaban barayin yana kallon yaron ya ce na kuɗi suka ce ba kuɗi. Me yasa ba kuɗi wurin wa za a karɓa suka ce ba su da kowa. Ina za ku je suka ce Kaduna mu baƙin Annabi Muhammadu ne. Shugaban barayin mutane ya ce shi ma ya ce sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗan sallallahu alaihi wasallam sai yaro ɗaya ya ce ashe kai ma na annabin ne kuma kake satan mutane. Dan da nan wannan ɓarawo idan sai kiri-kiri saboda ya san shi musulmi ne har abada kuma a zuciya. Amma hanyar neman kuɗinsa kenan satan mutane. Saboda hakan nan ya bada wannan yara guda uku zuwa ga wata karuwarsa aka ci gaba da ce da su daɗi kaji madara maltina aka ta kula da su har kwana uku. Daga nan yace na bakin Annabi Muhammad suka ce ga mu nan yasa su a mota ya dawo da su Kano har Adakawa yace to na kawo ku gida ne ku tafi wurin iyayenku saboda Annabi Muhammadu suka tafi gida suka ce a haɗa musu shayi haɗin kauri su sha me ya kwace su addu'a da san Annabi Muhammadu. Duk mutumin da ya ce zikirin da ake manzan Allah ya yawa to bai so Allah ba. Domin kana shiga Ka'aba abin zagani a Ka'aba a Makka Allahu Muhammadu. Saboda haka nan a ci gaba da addu'a ya hayyu ya qayyumu ya maluku ya dayyanu. Kuma a ci gaba da gurudin ya Allahu 66 sai ka yi ta so 66 zai baka 4,356 suna da amfani. Wannan abubuwan duk lokacin da zaka shiga hannun barayin mutane ko ka samu ana fashi a hanya dan Allah kar ku dinga ihu ku sauri ku dauki zikiri ku dinga yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah zai kawo gudunmuwa su ma kuma za su tausaya muku. Muna musu fatan Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane su ma su tuba saboda Annabi Muhammadu.